Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na inda kuka ji cewa daraktan fim ɗin shirin labari na wato Aminu Saira yana so ya canza akalar shirin fim ɗin labari na a game da yanda kuka san shi. Domin a shot da yake saki ya nuna cewar an nuno shooting ɗin Ali Nuhu a cikin wannan series na labari na. Amma kuma ba a tabbatar da matsayin da za a sa Ali Nuhu a cikin wannan series na labari na ba, saboda magoya bayan wannan series suna ganin cewa in har Ali Nuhu ya shiga wannan series na labari na, to za a samu tangarɗa na wasu gurare daban-daban. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirinmu da zarar mu ɗora. Shi ma dai Aminu Sairan ya fito ya faɗi dalilansa game da saka sarkin Kannywood wato Ali Nuhu. Ba don komai ba, akwai ɓangaren da dole sai irinsa ne wanda suka daɗe suna directing kuma suna shirya fina-finan Hausa za su iya acting a wajen. Hakan ne yasa aka rabu da wannan shooting domin sai an tabbatar, kuma saboda akwai magoya baya da yawa har miliyan 2 da suke bibiyar wannan series na labari na. To ana maganar cewa in dai har aka sa Ali Nuhu, akwai wanda ba za su ji daɗin wannan shiri ba, za su ji na jin daɗinsa. Amma shi kuma Aminu Saira abin da yake so har yanzu ya faɗa wa mutane sun ƙi ganewa shi ne. Akwai irin shooting ɗin da in dai Ali Nuhu ne ya hau shi zai yi directing normal kamar yadda aka saba kallon wannan shiri. Kuma za a samu magoya baya da yawa daga ɓangaren Ali Nuhu wanda za su dinga kallon wannan series domin shi ma ya ba ta gudunmawarsa. To sau da yawa a tarin series da ake gudanarwa a cikin Kannywood, yawanci in har series ya yi nauyi za ka ga an sa Ali Nuhu kuma an sa Adam Zango wato a wani shiri da aka gudanar da wata 6, wanda sai da ya shiga top 10 a YouTube da ake yawan kallo a cikin YouTube channel wanda ake kallon series kala-kala. Mai sauraro, kakka manta da danna mana alamar subscribing da danna mana kuma alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Mun tafi kai tsaye domin gaya maka wane irin directing ko kuma wane irin action da ake so Ali Nuhu ya yi a cikin wannan series da za a gudanar na wannan sati na fim ɗin labari na. To shi ma fa Ali Nuhu ana so a bashi wata ragama ne na cikin wannan series na labari na, inda ake so a zaɓe shi a yi specifying wani state da zai taka na gudunmawarsa da zai bayar a cikin wannan series. Kuma Ali Nuhu ya saba fitowa a series kala-kala, yana fitowa a tsoho, yana fitowa a mai iyali. Amma kuma a cikin wannan series na labari na ana so a yi acting kamar a mabaraci zai zo, domin ana tunanin cewa zai zo a mabaraci wanda zai dinga zuwa gidan Baba Ɗan Audu yana yin bara, domin ya gano ƙulla-ƙullar da Baba Ɗan Audu yake yi tare da Kilishi. To wane ne ya sa Ali Nuhu zai yi wannan action a cikin series na labari na? Duk da dai Ali Nuhu shi ma bai so yin wannan action ba, amma dai ba yanda ya iya, sabida in dai har yayi wannan action na bara kamar yana ganin disgracing na kansa a matsayinsa na sarki na Kannywood. Amma kuma ta wani ɓangare guda sai yake ganin hakan bai yi laifi ba, sabida in dai har yayi wannan action, hakan zai tabbatar wa da mutane cewa duk wani role da ake so a taka na cikin fina-finan series Ali Nuhu zai iya takawa. Sabida ya riga ya samu gogewa ne tun shekarun baya da aka jima ana gudanar da fina-finai kala-kala, wanda a daɗin ma ya taka rawar gani sabida ya ba da komai nasa domin ginuwar waɗannan ƙungiyoyi na Kannywood. To Ali Nuhu dai ya karɓi ragamar cewa zai yi wannan shooting, kuma Aminu Saira ya miƙa masa saƙon godiya na cewa Allah ya kai mu da rai da lafiya. To wannan sharhi mun gano muku shi ne a majiya mai ƙarfi. Kuma ku rubuta mana alamar comment section domin jin ra'ayoyinku game da kuna son Nuhu ya shiga cikin wannan series na labari na ko kuma ba kwa so. Idan ba kwa so ku rubuta mana ba kwa so. Idan kuma kuna so ku rubuta mana kuna goyon bayan Ali Nuhu da ya shiga wannan series na labari na, domin ganin cewa an samu magoya da yawa a cikin wannan series na labari na.
kuma kar ku manta da danna mana alamar subscribing da danna mana alamar ƙararrawa domin samun mu da zarar mun